sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so ni duk da haka kun ki yarda to mu ma ba za mu yarda ba. Za ka yarda ka so ni kamar yadda nake son ka? Na amince. Ka yarda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min? Wani alƙawura ka ce kawai da Allah. Ka gani walelanki. Ka yi wasan gidan dambe kai har mutum 3 ma zubarwa kake. Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya da kai. Quiet House, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka, produced by the trailblazer himself, Baba Hayat. Isa billahi yanzu kana kawo na sai ni kiran ka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi. Aliyu, ban gaya maka. Showing in cinemas nationwide from Sallah Day. Haske ne da ke zuciyata. Kallon farko. Zuciyar sai cika baki ɗaya kin shiga cikin shi. Ka baki ɗaya kaunar ki yake. Kallon farko da ne mishi ya sace zuciyata. Sweet baby. Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well. Menene sunanka? Harka. Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni. Ga wannan zan baku. Harka. First, from the reigning director, Dan Hausa.